ni fa ki gane ni ina san ki a hakikar so gani da dan keke da takalma na yan soso zo fa na goya ki mai sona a saman keke ina goya ki mu bi hanya muna ta sharrake siladi na kallo muna morewa yar baba dana. Assalamu alaikum masoyanmu na ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ina sanar da ku cewa ranar litinin wannan mai zuwa da daddare zuwa ƙarfe 8 insha Allah za mu saki wannan waka mai suna Dana. Za mu saki bidiyon ta a saman YouTube ɗin Mamayau Studio. Ko ba haka ba? Yawwa masoya aran kulu shetam. Ku yi mana subscribe.